Burin rai na rayu da ke Ummu Salma yarinya yar fara, kyakkyawa ce ga kwalliya adan zuciya zinariya. Burin rai a kowane lokaci mu zauna a tare guri ɗaya, muna ta haɗi ga walwala cikin zuciyar mu gaba ɗaya. Burin zuciya auren ƙauna mu zauna gida na da ke ɗaya, san ba batun wata kishiya bare ma ta zo ta yi wariya. Ni ban so a kowane lokaci mu zauna a tare guri ɗaya, domin ita ce cikon burina saɓanin hakan ne zauciya. Akan so na zamto ke kin zamo ni jinin mu guda ɗaya, idan babu ke san babu ni cikin duniya baki ɗaya. Akan umma zan iya ba da kai da raina in za ta yi dariya, burin rai ni dama walwalar ta mai kyau ado ga kwalliya. Sadaukarwa a so kan umma gimbiyar duniya baki ɗaya, kowace akan so zan iya amma ban da umma zinariya. Ita kaɗai na yi wa mallaki na kaina a wannan duniya, da cancanta ne ita ce jini da soka da ke ta gudaniya. Batun tarbiya gun umma gimbiya ta ba za ya misalta ba, kowa ya sani ba wai ziga nake ba hali na gimbiya. Gata da addinin islamiya da boko kuma gata da juriya, wannan halin tilasta sace zuciyar kowa da na duniya. Batun kyau gurin umma gimbiyar mata ba za ya misalta ba, sandai mai kyau ce kowane ya ganta sai yayo zauciya. Akan umma zan iya jura duk hukunci na duka da ɗauriya, da matan a baya kai na da rai na bata sarautar duniya. Na san wasu za su yi mun kallon mai hauka ko wanda ya zauciya, duk yin irin wannan tunani bai so bare ganiya. Wasu suna faɗin wai ya mace allura ce a cikin ruwa, amma ban da umma gimbiya domin ta wace nan duniya. Ko rana wata har ma taurari sai na shigar umma ta wace, domin da alkawar a tsakanin mu sanan da burika nan duniya. Ga sama ta yi hadiri ga tsire da iska sanadi na alkawarin juna, ni dai na sani kaf yan mata bani da madadin ki a duniya. Haɗin ya yi kyau ga umma gimbiya ga Haruna stamina, baya ban kai ne ba kowa ya zo ya duba ya san mun dasiya. Ya Allah alfarmar da haɗan amina kaban umma gimbiya, domin ita ce cikon burina a nan duniya baki.